To, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi. Na ji an ce malamin nan ya yi wa'azi kan haka. Bari waje me yake cewa. Talauci, duba abin da ake a Zamfara, ana ta kashe mutane, manyan ƙasar nan sun yi shiru, sun zuba ido ba su yi komai ba, saboda 'ya'yan talakawa ake kashewa. A tashi ƙauyuka, a tashi garurruka, a kashe tsofaffi, a kashe yara, a kashe duk wanda za a kashe, a datse hanya, a kama ka, a riƙe ka, a tafi da kai, a yi garkuwa da kai, a ce sai ka bada kuɗi in ba ka ba, a fige ka, kana raye, a kashe ka. A tale ka, a watsake ka, a katakta da kai. To wallahi. Ku da ake yi da ku kiyaye kuma ku gyara, wallahi in ba haka ba talakawa mun gaji, saboda ana fige mu ba kaji bane, ana ɗefe mu haka ce kan mata. To wallahi akwai matsala, in ba haka ba mu ma za mu kama ku mu fige ku mu tuge ku mu bintike ku mu katarce da ku mu galgala ku abin da muke so da ku, wallahi gaskiya kan yi malam. Ka san me abokina? Wallahi ban sani ba, ya ka faɗa. Allah ya kamata mu samu kuɗi. Allah ko? Ai duniyar nan baka da kuɗi kai ba komai bane. Kai ka bari ka kuma ka ga mutum na ramewa tafiya ma kake kaji kaman kiran ka ake saboda babu kuɗi. Saboda hauka dai. Wa ga ma hauka ne. Dan wa zai kira ka? Wa ga ma hauka ne. Rashin kuɗi ne kawai. Ba wani. Kai ka bari ka. Ba ta ko da sata ne sun fi daɗin ci. Dan Allah. Allah sun. To ina za mu je mu? Kai? Ka go yarinya? Ana da ta kuɗi ka gani yayi. Ai wannan ta fi kuɗi. To kuma sai yanzu fa na fara ganin ta ba. Kuma fa ka san kuɗi muke ne. Wallahi. Kaga wata waya a nan da tafkeke ko kamar farin. Ya kake gani? Akwai irin wayan nan a duniya. To yanzu in zamu mata sata ta yaya kake ganin zamu fara? Akwai abin da za a yi. Menene? To kace kai ka shirya? A shirye nake. Ai ni ma baka sani ba. Da ba a shirye nake. To ka san me? A sai ka faɗa. Tashi mu. Okay. Mr. Policy zan kashe, yan adawa suka ce a dan kashe, rage bolus bikunku zai fashe, start your song na shigo ta fashe, gayu na suka zo suka mun zobe, Mr. Policy please ka dawo gobe, and the way you flowing, no darling, this time is a crazy, ba lazy, ka san me? Wando. Na'am. Ka san me zai faru? Ina jin ka. Ya za a yi wannan yarinyan wai mutum ko ne mata, mu maza ne fa. Kuma wallahi haka. Mu je kawai. Kai tsaye. To, me ya ciki? Mu je. Tima ya ne? Ya Abdul. Ya kwana wallahi gari sai na haka. Wallahi na dan fito ne daga gida zan je gidan anti na. Ko daga ina? Wallahi ka ga wa'en sunan naga suna ta bi na fa. Okay. Mu je to raka. Ina ta. Duba fa. Kawai ya zo ya wani raka ce. Ka san menene? Kamar tare shi mu je kawai ko shi din ma me ya tattaka mai zan jami'a na ci. Na mun jikin shi. Na ba gashi baki. Kai mummuna mana. Wallahi damani na je. Na bi ka kyau. A kariya ne. Kawo abin daga tun kowa ya ciro shi. Kai baka ji abin da yake faɗa ba ne? Ciro abin jikin ka zaka bamu. Abin jikin? Okay, su ne wa'annan dama. Turu. Abin da ke jikin mu? Abin da ke okay mu Mama ta gudu bai fa. Abin da ke jikin mu ko to bari baka abin da ke duk wanda ya gudu a nan wajen sai na bare mai ba su kuyan iska ko ni na cika hukun iskanci ko Wanda kai maganin in iska. yanzu nan zan yi maganin su bari ki gani kowa sai ya maru kowa bakwai kuma duk wanda bai marin nan ba sai na sassara shi kamar kubewa kai fara mari shi ba za ka mare shi ba ne haka ake mari zan sara bari nuna ma yadda ake mari za a gani ban fuskan ka gani ko ya kasuwa. As I knock on the door, baby, pull up your clothes. Easy, I'm
I'm ready to go, she a bad girl, and she want to explore. Bad man, so I give her too long. Man na mata shi har wuya, sabul canza mata giya. Ai ta san ti ne suga, faduwanta aini ne sila. Rex on Rex, black on black. Light it up, wanna cross up the block. Kai, ai baka sani ba. Kai, ashe na iya mali. Ai sura kai, ka manta dan uwanka ne. Kai tafiya nan da dan Allah dan Allah. Malam gajere, ya na garan ka ɓace ne ko dai azumin ne yake damun ka? Dole ne na ya ɓaci wallahi. Mutane ne sai san girma. Ka bari in girma kake so, idan ka mutu sai a sa ka a makara. Kaga kowa na ƙasa kai kana sama, kaga girma ka kai girma kenan. A mutum ya zo wani ce gub gub, mutum ya zo wani ce shif shif, wai shi yana son girma. Kuna chat da mutum kamar message sai dai ya zo ya dinga duba status ɗinka bare ma magana ba. Wai shi girman kai. To in girman kai kake so ka daina kashi. Ka daina fitsari, ka daina fyace majina, shine musan ka bambanta da mutane. Amma an baka wannan ba wani bambanta da kai da mutane. Na ga ya din haka ka zo kana wani nuna mata kai abun bata mu rai yayi. Na ga ya a yanka ni kaji da kai nake ka yanka ni na ga ya. Yau kake sallawa. Assalamu alaikum. A gajere a dai. Lafiya. A garin. To ya me ka wani girki ne ka kawo mana ya? A wannan kaka damu da wannan namu ne. Namu da ba zan damu da amma ya wannan kwalliyan fa da ba saba ganin ka da ita ba. Wannan wanka haka. Ai yau Juma'a amma yau sallan Idi mu. Ai mu yau muka yi Idi a Kaduna. Wallahi yau muka yi Idi a Kaduna shi yasa mu aka yi mana wannan girkin nan. Wai an ba mu sallah yanzu an ba mu dinga yin sallah a masallacin iya sallah Juma'a lafiya kalau amma dai aikin banza wai an je farauta da kura kaga ku ba abin da za a samu cikin ya za ta yi. Wato kana nufin sai yau kuka idi kenan saboda yau ne wannan abincin da kuke gani mama na bata taɓa girkin da ya kai shi daɗi ba saboda murna shi wannan din ai wannan abincin idan ka ci shi a kaf rayuwanka za ka tabbatar da cewa baka taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba ka gane wannan shi ba shinkafa ba ne kuma ba za ka ce mai garin rogo ba sannan kai haba ai ba zan kuranta abincin nan ba amma dai abincin mama na yana da daɗi bai zama ne yawa daɗi a baki ba amma a wannan abincin ina ji da shi saboda abincin mama na farko kenan shi wannan din kenan lallai zan so ko in ci abincin nan kuwa dan buɗe mana tsaya ban gane ka ci ba ka san menene ko menene dai tun da naji wannan abincin da kake ganin shi a lokacin da ake dafa shi yaron gidanmu ya yi kashi a gefen tukunya. A cikin gefen tukunya ba cikin tukunya bane ba. Ya ai baka san me ba. Wurin tashi da ya wuce sai abinci ya kashi ne taɓa jikin tukunya. Da ya taɓa ai ba cikin gaba ko? To ai da aka zo ana wanki kashin a wannan cikin tukunya sai da za a ci. Duk da haka ai an dafa shi cutan ya fita zan ci kai. Sannan akwai wani yaro a gidanmu. Yana tambayi to na ɗauko shi na zo kusa da abin zan wuce ya tumbuɗin ya zuba a cikin abincin kuma to ai ba wani abu zan ci kawai buɗe mana kawai ka buɗe sannan kuma ka san mene ne akwai wani yaro a gidanmu yana irin dalalar da miyau ɗin nan ɗazun da ake abincin nan na leko na gan shi waje tashi ya ɗaki kamun fito ya sa baki ya dalalar da miyau yana dalalar da miyau a cikin abincin duk da aka zan ci zaka ci shi kenan zaka ci insha Allah yau sai ka ci abincin nan Allah zaka ci abincin nan ka shirya yawa kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama wannan shine abincin da kake ta kurantawa na ta wani farfesu ne ko pizza ko shawarma Allah kiyaye in ci wannan abu aikin banza aikin wofi ai da ban ma haka ba wallahi da ya kaci wannan
iskajin ne da ka ci za ka ci Allah ne ya kwace ni kai bari ku ba gurin nan ko kuna kallon mu tashi ku ba gurin nan fa Allah ya zuciya na don je ku kai mun cin tuwo ba sawa wallahi haka gayu suke a waje ba su ce ba sa cin tuwo amma da ka shiga gida malam in ka same su Allah ba za ka gane kansu ba haka suke ba ga yawon waje ni ban cin tuwo wallahi koronan ta wuce ai idan Allah ya koro wata za ka dawo nan muke cin tuwo nan da kai kullum amma ka zo kada wani gaya mai Allah ya yi ne ba zan ci wannan ba ha naka wasa ne wallahi zaka dawo ko ka uwa ka kokari wallahi ba za ka ci wannan ba kai amma duk da baya ji na ban gama kwarantina na san in yazo haka nan zan bashi dan yazo mun kaban kuka zai ya sarki boy da nake cin wannan yana cire kullu yana tana da proles ka san proles akwai jin tuwo wallahi in ya samu drink din nan ka ji kul gashi dogo dama dogon zuka aiki Allah wallahi sai edifa ko ana ina ko sai ma dai gashi gajere kamar ni wallahi amma yin ka wadai daga tuwan ne na ganshi ja kamar inda ka san edifa din kalan tuwan ya amma edifa ko dai wannan tashi muci saboda sai donje da sai edifa ka azo ta kira. Salamu alaikum. Ba wani maganar sallama tun da aka kama azumi tun da ka zo gidanmu sau ɗaya na yi maka test ba ka yi min reply ba. A haka ta malam ba wani maganar da za ka gaya min. Ke san menene ma? Ni fa hana na zuwa taɗi. To me yasa? Sai azumi ya wuce. Sabida me? Yanzu dai ina jin Ramadan basket ɗina. Ramadan basket kuwa? Ai yana ga miki ko na ba. Ala? To bari ki jima an gaya miki. Shi fa gidanmu idan an kira sallah za mu sha ruwa. Koko da kosai. Idan ba a samu kosai ba mu ci da mu sha da kuli. Wani lokacin ma haka nan muke shan shi tsani ba su ga. Amma ki ce wani irin Ramado ba Ramadan basket ba. Ramado ka kawo. Hello ba na jin kafa. Ka ɗaga murya mana. Hello. Hello. Kai, wannan ma kashe wayar shi sai da ya ga azumin ya zo shi ne zai dinga mun wulaƙanci. Allah ya kai mu bayan sa. Ba tare da takura daga an fara azumi kawai ta zuwa gidan su uwar me zan je mata nan ina zuwa karshen ta abin da ke a juna wanda nake tunanin yana asusu na ma san ɗin shi za ta yi a barwa kulla shago ai ba amfani da ma ta ke zuwa ta kama na ita wannan ba da ya kai na Ramado ne ba Ramadan ba Ramado. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe, danna alamar ƙararrawa an musa sabon bidiyo za ka gani. Mun gode masoya.